Mubarak Dusa on the beat. Cakulkuli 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 cakulkuli. Daga shi masu saurare ku gyara zama tsaf domin jin wannan sabuwar waƙar har ƙarshe ta Tijjani Gandu, shahararren fitaccen mawaƙin nan na Kannywood kuma da 'yan siyasar Najeriya na madugu jam'iyyar ADC a halin yanzu kwankwasawa ita jar hula. Masu saurare amma kafin mu gaya kawo muku wannan waƙar har ƙarshe zama su da kasance wannan shine bakin nan zuwa da farko wanda shi faɗaka da kai wannan subscribing tare da mana alamar ƙararraba sanarwa domin samun labarkan noma ko da yaushe za da mun ɗora ta hannun mana alamar kuma kan bidiyon namu da lakin domin tabbata masu saurare hakan ne kaɗai ya ƙara mana kwaɗin gwiwar kuma ku zafafin labarai masu inganci a cikin tasha mai albarka mai suna wasiƙar kowa. To fa turka na wata ga wata sabuwa wai ya za a yi ne masu saurare ku gyara zama domin jin sabuwar waƙar da aka gwangwaje gwanin naku wato da ya Brigadier Abdulrahman Chani shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu da bayan irin ayyukan alkhairin da ke ta samarwa a ƙasar jamhuriyar Nijar da kuma da ya samar da tsaro da zaman lafiya da tausaya wa talakawansa. Wannan waƙar ta ban masu saurare a kujerar da ke sakin kafiyu a cikin ta da kuma dai wato dai zafafan kalamai masu mahimmanci ba da kuma sannan masu daɗi. Kun sani masu dare cewa 'yan kwanakin nan wato dai wannan mawaƙin Tijjani Gandu shi ne wanda yake yin trending a social media musamman ma kan wannan sabuwar waƙar da ya yi mai suna cikulkulen bana babu mu bayan nan ma kuma dai ya yi sabuwar waƙarsa mai suna falle ɗaya a kazalika dai ya yi sabuwar waƙarsa mai suna a ci daɗi lafiya kuma duka kwanan nan ya yi bayan nan kuma nan ya yi bakin waƙar kashin Shatima mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba su waje ba. Wannan yanzu mun wasu dare albishirin ku za mu ce a ƙasar jamhuriyar Nijar ba da jama'a kuma dai Burkina Faso da kuma 'yan Najeriya masoya Baba Chani domin jin wannan waƙar mai taken gare su Chani baban dodo. Masu dare amma duk ba wannan ba shin da gaske ne nan wannan mawaƙi mai suna Tijjani Gandu da shi da mataimakiyarsa wato dai mai kirji mai numfashi sun yi wannan waƙar bidiyon ta ko ba su yi ba shi an yi ko ba a yi ba. Masu dare a zahirin gaskiya dai yadda abin yake a zahiri a gaskiya ba a yi wannan waƙar ba mai taken babban dodo Chani amma tabbas masu dare muna fata a yi domin tabbata ciyar mu muna son shugaba Chani. Shin masu dare kuna so Tijjani Gandu ya wake Chani naku ko ba ku so? Shin masu dare ya kuke ganin idan Tijjani Gandu ya yi wa Chani waƙa mai daɗi yaya wato dai dole ko ta rara zai yi kenan da ransa don ku san cewa halin yanzu a rana ko kaɗan baya son Chani to Allah kyauta. Sai ga mu kawo ƙarshen shirin namu ne kenan sai ta da anan jama'a na kwar kullum sai su da alyamu lafiya.